wannan muna da shugabanni irin haka da kasan mutane banda rukun amanar jama'a mu ma da kanmu wanda muka Allah ya hada mu a cikin tafiyar da muke yi aminu yana daya daga cikin akwai ni bakan mutum da hukunta shi shi ma haka muka taso yau kusan shekara 20 muna zumunci na karshe sanan mu daga goza nake muna da zumunci da tarihi da shi sarkauna saboda haka wannan mutum da idan da wata to kana ba dole na wuce da jiya wuce amma dan amana ne you know what amana ne is a trustworthy person you are very trustworthy jama'a a cikin jama'a ne zaka yaba mutum ba dakin sa wayannan bayan Allah din nan tafiyar da muke yi ni dai ba abin da zai ce banda Allah ya saka mu guda dai what I say is make God bless you maybe this year God, make Allah bless you so let me go for the